Kaddarar su ta juyo kaina babu ka auren shi, babu amfanin rayuwa na zubka damu na bashi, baba dan Allah janye kalamai na ka auren shi. Baba dan Allah gane ita waka sana'a ce, haka ma fim ɗin Hausa shi ma hanyar samu ce, kasuwanci ne wake hikima baiwa daga Allah ce. Baba ni ba sata ba, ban shan giya dan haramun ce, ba ni mai da maza mata zina ko mummunan aiki ce, ne karatun addini da na boko waka na taskance, ni ina mutukar santa rashin ta asara ce. Babanta ya ce da ya aura min ita gware susu ce, dan amini na zamba wake dan har mun gama zance, sati ɗaya auren kura na ita yau za ku angwance, ya kammala bokansa a Amerika babbar sa'a ce, zai sauka ƙasan nan ma ana igo ba ku angwance. Baba dan Allah duba kar ka sani na lalace, dan na shiga kogin san na zubka da na dimauce, ni da kai duka min yarda soyayyar shi ta Allah ce, dubi yadda yayo kasada tare da jarrabawa ce, in shi baka auren baka shi kai na zan ko zan huce. Ni kwa ina a tsaye hawaye ne a ido kwance, babanta ya ce na fita ya mun nuni a wulakanci, nan na barta tana kuka ina yi karshe ta kwance, na zo ne gida mama na faɗa mata dukkanin zance, haka na gaza bacci ma da dare ya tsara ne kwance, na kasa yin bacci kuka da tunani na taskance, an ka kira suna na leƙa sai na ga ita ɗin ce. Na zibka da saurara ka biyo ni gari mu fice, kuɗaɗe na ɗebo mu je mu zauna a wadace. Karami haka mai suna yin haka babbar illa ce, addini yayi hani idan kuma mun ƙi azaba ce, kafin na rufe baki a kai na duka ne da ice, yaran mahaifinta ne suka ce wannan ba sa'ar ka bace, Allah ya haka maka a nufinka ka ɗauke ta kuce, haka sun gama duka na suka ja ta da kuka kace kace, babanta ya kulle ta a cikin wani ɗaki kuma ya ce, ba ita babu fita sai ana igo basa angwance, ni kwa a fanni na ina a jini kwance, aka kai na asibiti ba na hayyaci na a takaice, kwana shida ne a hakan na bakwai ranar kuwa safiya ce, sai na buɗe idanuna na ce wata kilsin angwance, aboki a gefe na ya ce in yau rana ce, za su yi walima ne a cikin gida al'ada ce, za su fara karfe bakwai tare daidai za kwasa angwance, zuciya ta fara bugu da sauri kace ganga ce, likitoci sun ka taho da gudu suka mai da ni kwanci, zuciya ke dokawa likita aikin sai ya taskance, aka samin oxygen zuciya ta ce za ta lalace, ya duba agogonsa 8 daidai dan safiya ce, in bugun bai na ba karfe 9 daidai za ya mace, dan mun yi iyayen mu sauran kuwa hikimar Allah ce, sai ya ce ina ta kiran sunan yarinyar a gaggauce, ya ce kan lokaci ya gure mai cetonsa ai yarinyar ce, karfe 8 daidai zuwa 9 kun san za ya mace, aka sani cikin mota gidan su yarinyar za mu wuce, minti 40 zai kai mu dan tafiyar mu ta mota ce, kun ga za mu ishe gidan tara saura 20 a takaice, muna a cikin tafiya mun yi nisa motar ta lalace, mu kai fakin gefen wani bene can ɗin hanya ce, suka hau tattaba motar dubin menene ya lalace, tara saura minti 5 tara daidai sun san zana mace, mama na kuka da jiran tsammanin zana mace, ko da mun ɗauta sai kafin mu je tara za ta wuce, babu tsammani sai ga kawarta da duba namu ta ce, a saman benen
shiga ran kowa na a farance. Da na yau arba da ita sai na ji raina ya huce. Zuciya ta rage bugu sai na ji ta kalle ni ta ce, Nazif kada mai wake in ba kai ni gawa ce. Angonta ya tashi ya ce, Nazif kada in kamance. Ka turan waƙar ka ta WhatsApp don ringi na ita ce. Sanadiyar waƙar ka na bar ma ita ku angwance. Abbanta ya tashi ya ce na yarda da auren a fusace.